Wai ke Zuli don Allah ya sai yaushe za ki aure ni. Kai dakata ka je a nauyi. Sabon jini nika nema irina. Su nika jira su taho. Wai shin mata kwanda horon mi sha ruwanka da magana aure na in ban da karambani da sa ido na tsohon zamani. Haba Zuli, ki kalle ki fa, ba wanda zai ganki ya ce baya son ki. Kina fara kyau Zuli, da ma za ki amince aini ya kamata a ce na aure ki Zuli, ba wani ba. Ki yarda da ni ko ma nawa ne ina iya baki Zuli, ni dai gurina kawai ki aure ni. Ina son ki fa Zuli, wallahi sosai. Kai dakata ka je a nauyi. Ni hau ban ga zama ba an ce an kai tsohuwa yayi. Kai mi haka nahi? Dan na ga abin naka yana kokarin wuce wuri yanzu tsoho da kai sa'a bawan mu kaka faɗin kana suna. Baki fahimta bane Zuli, ina kokarin in fahimtar da ki. Ina fasan ki kuma koma me zan yi ne a kanki. Bara ki ji Zuli, a kanki ba zan iya mutuwa Zuli, kawai ki amince da auren mu. Wai soyayya, kai da kukan ka baka iya cewa bare ka ci da ni. Wai kaka kira na da soyayya don Allah bare ka kashe min kasuwa. Haka dai kaka ji ganin naka dan ka ganni Allah ya man kyau. Sai ka ce mana in aure ka. Baka duk aje ni cikin gida ka kajin gidan gona wallahi. Yanda kake kwankiro bakin ma da kuki don Allah bari. Wallahi talauci ya makanta ga duwawu.